suke ba su ma su ga cewa ai lalle kai dade haka muke so wannan ba ku kyauta masa ba kuma ba ku rike amana ba saboda haka idan kun hangi abin da yake so din daidai ne kuma shine alkhairi a gare shi da al'umma sai a bi bayan sa a ce masa ranka da wannan abin daidai ne idan kuma an fahimci cewa wannan abin ba daidai bane akwai gyara a cikin sa cikin ladabi da biyayya a ce ranka da wannan abin akwai gyara bayan an koma gefe a ce akwai gyara ga kuma shawari wannan shine abin da ya kamata a ce an gaya masa a ƙarshe muna yi muku fatan alkhairi dan ba guri ne na dogon jawabi ba muna muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku yadda muka taru a wannan guri Allah ya tara mu cikin rahamarsa wannan nauyace da Allah ya ɗora muku tun daga kan shi dan makoya har zuwa kun sauran duk wanda aka bawa agala da a yanzu muna roƙon Allah ya ba ku ikon saukewa mu kuma Allah ya ba ku ba mu ikon yi muku da'a da biyayya a ainihin wato cikin al'amuran ku gaba ɗaya dan kai dade muna godiya da wannan matsayi da aka bamu don an ba mana albani mu aka bawa dan duk wanda ya san malam albani a Gombe zai ce ya san komanda duk wanda ya ce komanda zai ce ya san malam albani saboda haka wannan sarautar mu aka yi wa ita muna godiya kuma muna fatan dukkan irin matsayin da ainihin duk wani shawari a matsayin mu na ɗalibai duk wani shawari da muka zo da shi wanda zai amfana to muna fatan ranka da za a ɗauka ya da shi wannan fatan Allah ya maka jagoranci Allah ya ƙara maka lafiya Allah ya ƙara albarka ya yi wa zuriya albarka ya yi wa dukiya albarka Allah ubangiji ya sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba daya dukkaninmu gaba ɗayan mu Allah ya saka mana da alkhairi Allah ya tara mu cikin rahmarsa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dan ka dare wajen muke dan ka dare masha Allah Allah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ba'd yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna gode wa Allah muna kuma ƙara jinjina mishi muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya raba mu da sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu wanda Allah ya shiryar shi ne cikakken shiryayye muna roƙon Allah ya shirye mu amin sannan bayan wannan muna godiya ga shi Alhaji Abubakar Manga Usman wanda Allah cikin ikonsa da iyawarsa da zabensa ya zaɓe shi ya bashi ɗan makoyin ainihin wato sarkin Gombe na gidan Buba Yaro mai albarka. Alhamdulillahi wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce da falala. Dama abubuwa guda uku idan Allah ya maka su to ya maka falala ko da ɗaya daga cikinsu ya haɗa ka da shi. To balantana ya haɗa ka da biyu ko ukun. Ko dai Allah ya baka dukiya ko kuma ya baka sarauta ko kuma ya baka ilimi to alhamdulillahi Allah ya bawa dan makoyo kusan duka guda uku Allah ya bashi dukiya kuma dukiya mai albarka wanda ba shi kadai ke cin dukiyarsa ba da shi da iyalansa da kuma al'ummar musulmi baki daya abu na biyu Allah ya bashi ainihin wato abin nan sarauta ta dan makoyon Gombe wanda wannan sarauta kusan ita ce ta farko ta ɗan makoyan Gombe a kansa aka fara ta a Gombe kuma za ta amfanar da al'umma matuƙa gaya tana kuma kan amfanarwa abu na uku ɗan makoyo yana daga cikin mutane wanda suke aiki da ilimin da Allah ya ba su daidai gwargwado kamar yadda na san shi to babban dalilin da ya sa ni gaskiya tun lokacin da ɗan makoyo ya buƙaci na shigo cikin wannan tafiya tasa kuma na ji cewa na gamsu akwai abubuwa da yawa da na lura da su wato akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwa wanda bai yiwuwa ka cin musu sai ka haɗu da wani abu mutumin da yake da zil da kuma zuciyar taimakon al'umma to akwai mutanen da sai yana da alaka da su ne zai iya cimma wasu burika irin wannan a matsayinsa na mai dukiya daidai gwargwado idan ya samu alaka da sarki to wannan wata dama ce da zai amfani da ita wajen taimakon kansa da kuma al'ummarsa ta yadda watakila wani mutum individually zai iya zuwa gaban sarki ya nemi wata bukata ta al'umma watakila sarki ya ga cewa ba shi ya kamata ya ba wannan damar ba amma da wahala a ce yana da alaka da sarki a ɓangaren sarauta ya je da wannan bukata kuma sarki ya ƙi saurarensa to kaga wannan wata dama ce da hidan makoya ya samu tsakaninsa da sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar na uku Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani kuma
wani abin da ni ya ƙara burge ni cikin wannan sai na ga cewa da sai abin nan da hi dan makoyan Gombe da kuma hi sarkin Gombe kamar za mu ne ta tadda mu je mu. In ka lura da ɗabi'un sarki, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, mutum ne mai gina makarantun islamiyya, mutum ne mai ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan mutane su yi karatu tun daga ɓangaren abin da ya shafi firamare, secondary, jami'a da karatun addini. Mutum ne wanda yake amfani da sarautarsa wajen samarwa da talakawa aikin yi da sauran abubuwa da suka shafi waɗannan al'amura masu muhimmanci. To in ka dawo ka kalli ɗan Makwayo, za a ga cewa shi ma irin aikinsa kenan. Ni dai ban san adadin makarantun islamiyya da ɗan Makwayon Gombe ya gina ba. Ban san adadin masallatai da ɗan Makwayon Gombe ya gina ba. Nan gefenmu kaɗan kusa da gidansa bai wuce taƙi kaɗan ba. Makaranta ce da masallaci upstairs hawa guda wanda ya cire kuɗi a aljihunsa ya dankara wa al'ummar musulmi na wannan anguwa ginin masallaci da makaranta. To sai ga sarki mai gina masallaci da makaranta, ga ɗan Makwayon Gombe mai gina masallaci da makaranta. Shin dan Allah za mu tatar da mu je mu ko bata tarar ba? Ta tarar. To wannan alaka da wannan zamantakewa wallahi yana daga cikin dalilin da yasa na ji duk abin da aka buƙace ni wajen tafiyar da wannan tafiya, to ni kuma zan yi iyakacin yi na wajen ganin cewa na rabo domin in taimaka a wannan tafiyar. Domin duk inda malami yake kokari yake ga ina ake gina makaranta da masallaci, ake sallah, ake karatun Qur'ani. To sai ya samu masu gina masallaci da makaranta dan ai sallah a raya karatun Alqur'ani. To kaga in yace ba zai je ba ai kamar ba kaunar abin yake yi ba. To wannan dalilin yasa muka ƙara marawa shi ɗan Makwayon Gombe dama da baya akan gudanar da wannan aiki nasa na wannan masarauta. Malam Rabiu, kwamanda na Hizba, ya yi magana, wanda maganan nan ta ratsa ni kwarai da gaske, kuma kusan kamar ya taɓa zuciyata. Shine dalilin karaɓi mai mulki ko mai ɗan siyasa ko wani ma'aikacin gwamnati, shine dan ka nuna masa abin da ya kamata ya yi a matsayinka na malamin addini. To wannan dama muke so mai amfani da ita wajen mu ga cewa mun raɓi shi ɗan Makwayo, wanda shi kuma ɗan Makwayo zai raɓi sarki, na son abin da muka faɗa masa na alheri zai kuma isar mana da shi zuwa ga sarkin Gombe. Wataƙil ma ya ƙara sama mana wata damar da mu ma za mu je kai tsaye mu ƙara gaya wa shi sarki domin ci gaba da ɗoruwa akan ayyukan alheri da suka saba. Saboda haka a takaice muna addu'a irin fatan alheri da zaton alheri da abubuwan alheri da ɗan Makwayon Gombe ke gudanarwa al'ummar jihar Gombe da ma masarautar jihar Gombe. Muna addu'a Allah ya ƙara masa nasara, ya ƙara masa buɗi, ya ƙara masa albarka. Sarki ainihin wato na Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, mai martaba, da ya bamu wannan masarauta ko wannan sarauta, domin wannan sarauta da ya bawa ɗan Makwayo mu ya bawa, kamar yadda Malam Rabi yake faɗa, da aka bani sa'i kamar an basu, to mu ma da aka bawa Alhaji Abubakar Manga ɗan Makwayo to kamar an bamu. Muna addu'a Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya tsare shi daga duk wata fitina, Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah maɗaukakin sarki ya sa a gama da duniya lafiya. Wannan sarauta muna addu'a Allah ba taya mu riƙonta. To sa'i an ce shi ma'anarsa shi ne mai raba zakka, kamar yadda magatakarda yauwa shi ne mai karɓowa, shi ne mai rabawa. To kun ga kuma ya namu ku zo mu je kenan ko? To don haka duk wanda yake tare da sa'i in Allah ya yarda, to shi ma nasa in Allah da tana nan tafe. Muna addu'a Allah ya ƙara wa ɗan Makwayo lafiya da imani, Allah ya ƙara albarka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, masha Allah. Kai shiru mana. Kai wato mai girma ɗan Makwayon Gombe mai daraja, wanda taron nan gaba ɗaya domin shi muka yi, kuma insha Allahu ba yanzu aka fara ba, an fara tun jiya. Shekaran jiya an yi hilyatul Qur'an, yau an ba da sarauta, gobe insha Allahu akwai gayyatan ɗaurin aure zuwa Jos, wanda ba za su samu zuwa ba muna buƙatan addu'ansu, tana da muhimmanci. Ranar Asabar kuma da yake a gida nan za a yi ran Asabar, ya zama an gayyaci kowa da na gida da na waje, za a ɗaura aure insha Allahu a nan. Da fatan alkhairi duk wa'inda za a aurar da su Allah ya sa albarka. Shi mai gidanmu uban tafiya uban gayya ɗan Makwayon Gombe
zai tofa albarkacin bakinsa. Wannan 'yan uwa da aka ba wa Hagalare zai musu fatan alkhairi. Mai girma ɗan Makayo, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله. muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddari rayuwarmu ta zo daidai wannan lokaci na shirye-shiryen gabatar da bikikuwa wadda za mu yi wa yaranmu, kuma ya zo daidai da lokacin da muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu ba da sarautu masu angwaye da kuma abokinmu ƙaninmu yayanmu malaminmu Sheikh Adam Albani. To wannan gaskiya ba zan iya misalta farin ciki na ba da Allah ya nuna mana wannan rana na ba da wannan sarauta, musamman shi Albani, domin mun ambata wannan maganan ya kai kaman watanni ya kai 6 zuwa 7 an ba wa malam Sa'in Dan Makayo, labari ya cika duniya, amma sai yau Allah ya nuna mana ranan da aka ba shi appointment a hannu aka tabbatar masa saboda duniya kowa ya sani. To da farko ba abin da zan ce ni sai in ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da kuma su wanda Allah ya sa aka ba su Hagalare. An ba da Hagalare ne kamar yadda shi Malam Rabiu ya faɗa, domin a zuwa taya mu ba da shawara inda ya kamata a ba mu shawara, inda muka sauka shoulder a dawo da mu kan hanya. Amfanin duk inda ka ga basarake yake ko gwamna ko shugaban ƙasa in ya samu wazirai na gari to abu zai kyau, amma in bai samu wazirai na gari ba su ga yayi kuskure su bar shi, ba su ba shi shawara ba, su ga yana buƙatan addu'a ba su yi masa addu'a ba, su ga yana buƙatan a dawo da shi kan hanya ba dawo da shi kan hanya ba, to ba gaskiya bane. Amfanin kamar yadda shi Malam Adam Albani ya faɗa, shigowa cikinmu yana da matuƙar amfani, domin za su taimaki al'umma, za su taimaki addini ma gaba ɗaya. Muna fatan yadda Allah ya kaddari aka ba su sarauta tun daga shi kansa Sa'i, Tolba, Ɗanburam, Katuka da Ɗan Madami. Muna buƙatan shawararinku na alkhairi da fata na gari. Muna fata Allah ya mana jagora duka gaba ɗaya. Yadda kuka zo gida kuka kawo mana abin nan, to muna fata Allah ya mai da ku gida da jinku lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai Allah ya taya riko, Allah ya mana jagora, Allah ya taya riko. Masha Allah, madalla.